Ramadana wata ne mai girma gashi da fallala Ramadana wata ne mai girma gashi da fallala Ramadana wata ne mai girma gashi da fallala Ramadan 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 baka da kishiya kan basira Allah zana wake wata mai kulliya Ramadana wata ne mai alkhairi tun duniya rabi karbi ibadun dusu kasance mana da falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala watan azumin nan mai alkhairi ne zalala kuma ya hada sirrin kamala har da jamala wata mai girma burke bautar Allah mu sha falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala yaya ake yin niyan azumin Ramadana ne an ga wata a dauniyar Ramadana ne ko sha aban ya je 30 a dauniyar sa ne niyar 29 ko 30 ne Ramadana wata ne mai girma gashi da fallala menene fallala a cikin watan Ramadana ne bauta in kai zamalin killadan ta ne in ka bada abinci shi ma darin falala ne sannan ga yan ta bayi du a cikin falalar sa ne Ramadana wata ne mai girma gashi da falala menene azumi ka fada mana don mu gane barinci ne da sha a watan ai wajibi ne kaurace wa iyali da rana du'a watan ne kame bakin ka da maganganu falalar sa ne Ramadana wata ne mai girma gashi da falala menene ladan mai azumi ka fada mini Allah ne shi kadai fa ya bai wa kansa sani sannan kuma annabi ya ce mu rike Qur'ani kuma ba watan ne lailatul qadari zai zo mu sha falala tambayar karshe na ce me ke karya azumi ne ko sha in kai su da gangan ai ya kare saduwa don sha'awa ko yin ridda ya kare kafara dole ne in babu to ai ba batun falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala rabbi kara salati wa annabi gatan duniya shine gatan mu sanadin alkhairi kulliya sami da iyayensa bautar Allah sun yi ya sami da sharifai du mai so tabbas sai sha falala alhamdulillah nan zan tsaya da rabbana an sami addu'a ta sana je ni madina ziyarci gwani na manzon Allah gatana sada mai saurare mu je madina cikin isar falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala Ramadana wata ne mai girma gashi da falala Ramadan Ramadan Ramadan